jama'a kowa ya natsi ya ji wannan hadisin mun taɓa karanta shi so ɗaya a muciya a cikin sharhin arba'una hadith sai da kowa ya kaɗu saboda wannan hadisi ya bayyana hakikanin me ake nufi da siratul mustaqim to kuma yana tare da wani sako mai karfi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce daraballahu masalan siratan mustaqima ga misalin da Allah ya buga game da menene siratul mustaqim wa ala jambatay sirat suwaran fihima abwabun mufattaha aka ce hanya ce ga ta nan miƙaƙƙiya guda ɗaya misali ne Allah ya dan ka gane ta to ita wannan hanyar kuma a gefenta sai ya zama akwai danni guda biyu wato hanya ce ga ta nan doguwa amma gefenta kuma gefe da gefe sai aka yi mata wani danni guda biyu ko wata katanga guda biyu amma ita wannan katanga guda biyu sai aka yi ta da ƙofofi ko'ina ƙofa ko'ina ga ƙofa nan sannan wa'alal abwabi suturun murkha ga kuma labule nan duk an sassaki labule a jikin waɗannan ƙofofi وعلى الصراط داع يقول يا أيها الناس ادخلوا الصراط جميعا a tsakiyar wannan hanya ga wani mai shela yana cewa jama'a gaba ɗayanku ku dawo kan wannan hanya mai kakkiya wala ta'awiju kar ku karkace wada akwai kuma wani mai kira yad'u min jawfi sirat shi kuma yana can ta cikin ainihin wato wannan can cikin hanyar ba a kan hanyar ba daga cikin hanyar yana ainihin kira shi kuma a taho cikin wannan hanya fa'iza arada insanu an yaftaha shay'an min tilkal abwabi idan wani mai wucewa ya so ya karkace ya buɗe wata ƙofa daga cikin ƙofofin can ƙala sai wannan mai kira da ke kan ainihin hanya ko wanda ke cikin hanya ya ce wai hak kai canka la taftahu karka buɗe fa innaka in taftahu talijhu idan ka buɗe shi to za ka ainihin shiga menene wannan misalin yake nufi wato titi ne gashi nan ɗoɗar amma a titin gefen dama sai aka bi aka yi katanga ko danni sai aka farfasa aka yi ƙofofi kuma sai aka saki labule me yake nufi waɗannan ƙofofi dama da hagu su ne saɓon Allah zina luwaɗi shan giya kana cikin tafiya sai kai kamar za ka fada za ka shiga zina za ka shiga shan giya za ka yi sata za ka yi kaza wannan mai kira na tsakiyar hanya yana cewa kar ka bude in ka bude za ka fada sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fasiratu al-islamu siratullahi al-mustaqim dinnan da ake kwatantawa to shine al-islamu ashe kenan kullum kake cewa ihdina siratal mustaqim me kake cewa Allah ka shiryar da mu ga musulunci ta iya yiwa ka ce a'a yo kuma ba musulunci nake yi ba a'a musulunci kamar numfashi ne kana buƙatar koyaushe kane kana jaddada shakashi ina fata an gane don haka a musulunci babu gado na gaji musulunci kakana musulmi ne babana musulmi ne amma ni ban yi musulunci ba babu musulunci anan lallai ne kullum kana buƙatar ka sabunta addu'a akan Allah ya barka akan addinin musulunci mu koma cikin alkur'ani kafin mu tafi ainihin ƙarashen wannan hadisi mu ji menene annabawan Allah manya-manya suka roƙi Allah ku ɗauko annabi Yaqub lokacin da ya tattara 'ya'yan shi yana dab da zai rasu sai Allah ya ce am kuntum shuhada a idh hadara yaqub al-maut Allah yake magana da sahabbai da mu da duk wanda zai karanta Qur'ani har duniya ta tashi cewa lokacin da mutuwa ta halarto wa annabi Yaqub ya tattara 'ya'yan shi ya nemi musu wasiya yana bincika su irin addini da abubuwan da za su bi kuna nan zaune ne amsa ita ce ba ma zaune Allah ne ba mu labari me Allah ya ce iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di annabi yaqub ya ce wa 'ya'yan shi ina mutu me za ku bautawa qalu na'budu ilahak wa ilaha abaik ibrahima wa isma'ila wa ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimuna suka ce ai in ka mutu za mu yi addinin iyayenka da kakanninka ne za mu bautawa Allah da suka bautawa shine Allah guda ɗaya kuma mu musulmi ne kun ga wannan yana tabbatar da me annabi yaquba babban burin shi shine 'ya'yan shi su zauna akan musulunci kuma su mutu akan musulunci sannan ka ɗauko ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi yaqub da ya zo rasuwa shine yusuf me ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta wali fi ad-dunya wal akhirah
tawaffani muslima wa alhiqni bis salihina. ku ji addu'a annabi Yusuf, ya Allah ka bani mulki, na gode, ka ilmantar da ni ilimin fassarar mafarki. Ka duba sai da dukkan addinai suka yi shaida annabi Yusuf a wannan. Yahudawa sun yadda, Kiristoci sun yadda, Joseph the Dreamer mai fassarar mafarki, musulmi gashi a cikin alkur'ani annabi Yusuf yana cewa ka sanar da ni ilimin fassarar mafarki. To yanzu duk waɗannan mukamai na menene? Na duniya ne. Za a tafi lahira, nan ne dindindin ko? Sai ce to tawaffani musliman, arzikin da nake so kai mini ka ɗauki raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka haɗa ni da bayan Allah na gari ranar alkiyama. Jama'a kun ji wannan ita ce wasiyar mutanen kirki. Ko ka taɓa tunanin menene makomar aƙidar 'ya'yanka bayan baka? Wane shiri kake yi 'ya'yanka su wanzu akan musulunci bayan baka? Wane shiri kake 'ya'yanka bayan sun wanzu akan musuluncin su kansu su yi burin 'ya'yansu su wanzu akan musulunci? Kun san cewa sil'atullahil ghaliya, hajar Allah mafi daraja da Allah ya bamu ita ce musulunci jama'a. Shine ra'asul mal, shine capital, shine jali. Don haka annabi ya ce ra'asul amri al-islam, musulunci shine tushen al'amari, shine tsororuwa al'amari. Kun ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fassiratu al-islam, hanya din ita ce musulunci, wasuwarani hududullahi, waɗannan katangu guda biyu su kuma iyakoki ne na Allah, wal abwabul mufattaha maharimullahi, ƙofofin nan waɗanda suke abu buɗe an saki labule, dokoki, abubuwan da Allah ya haramta, zina da shan giya da sauransu. Wa zalika da'i ala ra'asis sirat, wannan da ke kira a tsakiyar hanya cewa a zo tsakiyar hanya, a zo tsakiyar hanya, kitabullahi, littafin Allah. Kun ji sirrin da ya sa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Idan kuka yi riko da igiya Allah shine littafin Allah, ba za ku rarrabu ba. Idan kuka ce kun yi riko da littafin Allah duk da haka kuka dawo kuna karo, to ba littafin Allah ba ne, fassarar ku ce kuka rike. Kowa rike fassarar shi ne, amma sai da'awa cewa littafin Allah ya rike. Wadda'i min fawqi sirat wa'izullahi fi qalbi kulli muslimin, wannan da ke kira kuma wanda ke tsakiyar hanya, wanda ke cikin hanyar nan, to wani mai wa'azi ne Allah ya aje a zuciyar kowane musulmi. Ina za ka gane haka? Kana nan a musulmi, kana buɗe baki za ka yi ƙarya sai ka ji gabanka ya faɗi. To wannan faɗuwar gaban wa'izullahi fi qalbi kulli muslimin, duk abin da ka zo za ka yi ba daidai ba sai ka ji gabanka ya faɗi. Wannan faɗuwar gaba mai wa'azin Allah ne da Allah ya aje maka a cikin zuciyarka. Idan ba musulmi ba wanda yake da wannan. Jama'a kun fahimci fa'idar da ke cikin wannan hadisi? Tana tunasashe ka duk abin da ka zo za ka aikata, ka ji gabanka ya faɗi, to ka koma ma'anar wancan hadisi da ya zo cikin sunan Tirmidhi, al-ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Kana jin gabanka ya faɗi akan abu, kai marmaza ka rabu da shi. Allahumma sai in kana da raunin imani, nan kuma ya kamata a lura. Idan kana da raunin imani, duk sanda ka zo za ka yi aikin alheri sai shaidan ya buga kirjinka, kar ka sake ka aikata, don kada imaninka ya dumama. Allah ya kiyaye. Malam yake cewa wa kullu hadhihi al-aqwalu sahiha, duk waɗannan